To a halin yanzu muna tare da barista Dalhatu Shehu Usman wanda shine lauyan Malam Abdul Jabbaru a cikin wannan shari'a. Kuma a yau ne aka zauna a Abuja domin sauraron wannan shari'a da Malam Abdul Jabbar ya shigar a Abuja. Barista Dalhatu, menene abin da ya faru a kotu? A yau dai an ji komai da komai baki daya an ɗaga zuwa hukunci. Yau in kawo takardunmu na nema, abin da muke nema na nan a ƙunshi a jiki, sun kawo amsar su tare da preliminary objection, wato wai suka akan ita karar tamu, inda suke cewa ai mun yi filing irin ta akan bai kamata mu sake filing a Abuja ba. Mun kuma ba da amsa akan wannan preliminary objection din nasu, da an tattara ga baki ɗaya an ji shari'ar, an ɗaga za a yi hukunci. Menene abubuwan da kuka shigar a wannan kotu ta Abuja? Abubuwan da muka shigar shi idan ma ka sani cewa daban yake da abin da muka shigar a Kano din, kamar yadda suke faɗa, wanda kuma ita kotun ta gamsu da haka da mun fayyace mata komai. Shine wato can baya mun shigar muna neman enforcement na constitutional right na shi applicant, right to freedom of thought, conscience and religion. Wato akwai doka ta constitution wadda ta baka dama kan cewar dukkanin abin da ka zogar da shi akan tunaninka, ko kuma ka yadda da shi akan shi ne yardarka, ko ka riki a matsayin addininka, daidai kai kowa ya je nasa. Shine abin da muka nema a Kano. Saboda haka bayan wannan shari'a tana nan a Kano, aka zo wata gaba. A takaice dai ta kanan nan mun yi filin ɗinta nema ranar 4 ga watan Julai. Sai aka zo wata gaba sai ranar 21 ga watan Julai aka zo wata gaba inda ita kotun ta ƙasa, a wato gaban shi Malam Ibrahim Sarki, wanda ta sake zama inda shi wanda ake tuhuma ya nemi kotu ta canza masa kotu cewa a nan ba zai samu adalci ba, saboda ya gano alƙali yana da alaƙa da masu ƙararsa. Alƙali bai yi wannan transfer ba. To wannan kurun shi ya ba mu dama mu sake filin wani sabon kes ɗin, muna neman da state enforcement of fundamental human right to fair hearing. Yau saboda kaga kenan ya sha bamban da abin da yake Kano. Hasali ma ita wannan ƙara ta Kano mun shigar da ita ne ranar 4 ga watan Julai, wanda shi kuma wannan ƙara da muka ta Abuja, abin ma da muka kawo Abuja bai ma faru ba a ranar 4 ga wata sai ranar 21. Ta ya za a yi ƙara ta riga faruwar abin da kake ƙara a kai? Ka san hankali ma ba zai ɗauka ba. To abin da muke ƙara a Abuja daban, abin da muke ƙara a Kano daban. Yanzu sun yi suka su mun bambanta komai, mun fito da shi fili. Yawwa, sannan in ƙara maka wani koyar, yayin da muka ce again muna neman enforcement to fundamental human right to personal liberty of the applicant. Wato abin da muke nufi anan shine tun da ma babu halattacciyar shari'a, bayan duk abubuwan da muka bayyana cewa ita fa shari'an nan, wato Senior Advocate of Nigeria shine ya sa mata hannu, wanda a bisa doka bai halatta wannan sa hannu ba. Amsar su anan shine wai ai wannan kes din da criminal ne, ya halatta kenan shi Senior Advocate ya zo karamar kotu kuma ya sign takardu. Wasu suna yin haka a Ministry of Justice. To mu kuma mun kawo musu doka wadda kotun koli ta shari'a ta ce hakan bai halatta ba. Idan kuma manyan kotuna daga kotun ɗaukar ƙara zuwa kotun koli suka establish wani principles na law, to in dai ba su suka ban fitawa suka ce wannan a criminal case kawai yake ko wannan a civil case yake kawai, to ya hada da duka civil da criminal. Kamar yadda ba su da wani case da za su bada a matsayin misali cewa Senior Advocate of Nigeria ya je karamar kotu ya yi criminal case wanda kuma aka yi da cewa ya yi daidai. Ko mun kawo dokar da ta ce ba zai je din ba tare da irin shari'ar da aka yi aka ce shi din ba daidai bane yayi, saboda haka kuma aka soke ta. Yawa, to don haka wannan su ne abin da suka tabbata a kotu. Don haka tunda su ba su iya kawo wata doka da ta kawo bambanci tsakanin civil da criminal ba a maganar SAN, to saboda haka muke ganin cewa abin da suka yi din dai ba daidai bane ba, kuma sunansa ba daidai ba, kuma insha Allah kotun za ta yi hukunci yin awa fiye ta ce ba daidai bane ba. To yanzu wata rana kotu ta sanya domin yin hukunci akan wannan shari'a? Kotu ta sanya ranar 5 ga watan Septemba za ta yi hukunci a shari'ar gabaki ɗaya.